kudo ka wendo ku ke gani de ga dan baye da barkona da ta hada da babba da babo de da ita ta ba ta rai a huta da gudu ta ni kuma ta rai are wa sai shi babo an lika waje mai roƙo da babo da babo ba ni mai zaka tare hannu kai kuma ta ki ya ji ma shi yo sai ba da kuma da wallahi ita to a abin shi ji wa ji wa ta ci ta fa na da yawa da babo da babo sha da da na da sai ya ji ta shi na to masu kallo kamar yanda kuke gani ga wata damban nan ta hado tsakanin bahagon sojan kallo da garkuwan dan alin arewa bahagon sojan kallo shine mai bakin wando kuma bahago daga bangaren gurmada sai kuma garkuwan dan alin arewa shine mai wando ja daga bangaren arewa da safa guda biyu a kafafun shi kamar yanda kuke gani ga dai sunan wannan dambe har ga suna tsakiyar zare sai dai mu ce rauni karaya targade Allah shi ya yi amma kuma muna fatan cikin faduwa idan ta zo kowa ya kama jiki sai tsoratar da juna suke amma ba wani laushi da suka fara kuma yanda kuke ganin su dai rauni karaya targade Allah shi ya yi faduwa kuma ko ba ta zo Allah da ka ga ana kiran ka ne ya ba shi Allah kamar yanda kuke gani dai garkuwan dan alin arewa ya fara farma to masu kallo ga dai damban nan dai kamar yanda kuke gani bayan bahagwan sojan kallo ya farmaki garkuwan dan arewa ya fita bayan fili kamar yanda kuke ganin su dai ga dai suna wannan dambe ne karaya targade Allah shi kiyaye faduwa kuma ko ba ta zo Allah shi kawo ta safa ya koma bani mai hari ne dai bahagwan sojan kallo ya kai farmaki kuma an tarbe shi kamar yanda kuka gani ne karfi shi da soja dan alim arewa bai da dai ka gobe ta sai na hawa sama tsakanin malam malam da bangaren kudu shine mai wando mai ruwan kasa sai kuma shagon abu malin fashi bakin wando daga bangaren arewa kuma yanda kuke gani dai ga dai sunan wannan dambe rauni karatar da Allah shi ya yi faduwa kuma ba ta zuwa da shi kawo ta yalo da zuru kai ma ka gara kai da abokin gaban ka wannan gaban ta za a yi a gama ai in yamuri malam malam ai in yamuri ka mance rabbi ko ma Allah dai ya tsare ni da fa
ya wakili na wakili wakili wake na ama haka ya nne wakili chowaya na ama ya nne ena ala haja abu la mala mala ya parmaki shagwan abu malumpashi aya shike nang anyi tatakare mala mala ya sumar da shagwan abu malumpashi kama yanda kuke gani de gashi nan de to masu kallo kamar yanda kuke gani ga dai damban nan sa hado tsakanin bahagon yelo dan zuru da shi da autan zuwa wallahi bahagon yelo dan zuru ya farmaki a sabon zuwa kamar yanda kuke gani dai masu nan har wallahi ko ya ƙara farmakar shi wallahi har yanzu dai shi dai sabon zuwa bai mai da bugu ko guda ba kamar yanda kuke gani dai bahagon yelo dan zurun inda da aya shikenan an yi ta kare da da bahagon yalo da zuru ya huce ta kai ci wajen shagon ziwai kamar yanda kuke gani dai da gani da ma wannan dambe da aka takata an takata da biyu ne kuma an huce ta kai ci to masu kallo kamar yanda kuke gani dai ga dai damban nan an taka tsakanin dan bici dogon inda mai bulan wando daga bangaren arewa sai kuma bahago na balbali mai hula da wando mai ruwan lemu daga bangaren kudu ga dai wannan dambanin rauni karatar ga Allah shi yayi ba kuma ko ba da zo Allah shi kawo ta kada ne suna wannan dambe kamar yanda kuke gani suna tsakiya zare rauni karatar gade Allah shi kai faduwa kuma ko ba ta zo Allah shi kawo ta kanin dambe ce dogon inda daga bangaren arewa sai kuma bako na balbali daga bangaren kudu mai hula ne suna wannan dambe ga dai suna har yanzu dai wannan dambe da kuke gani na bursan da bursan ne kowa ya san kowa har yanzu babu wanda ya farmaki wani kowa ya kame jiki babu wanda ya kai wani farmaki saboda kowa ya san kowa a dai suna suna ta shawari dai gadai suna wannan dambe sun dawo turbi da biyu kenan tsakanin bako na balbalin da shi da dambicin gadai suna hayan su
Nasiru Filo yau da mada wallahi tabbaci ya farmaki mal bahagwan in na san kwashin wannan bazali da kafa kuma yanda kuka gani dai ga dai sunan a yau yau kuma da kuka gani na mada musu dora ubanna kai shi ma bahago na balbali ya mai da farmaki kai ma ka buga kasa na dan dai gasunan dai kai ma ka buga kasa na fu nan dan dai na manya ne na bursan da bursan ne kowa ya san kowa dai ya buga da akai ne yau na mada buga kasa yau shagon mada ya riga shi yau shagon mada ya riga shi dukkan mata abin da muke yi dan Allah yau dai ai ma sai mu yi kisa hudin biyar yau ne arewa yau ne yau ne Allah ka tsoro yau ne arewa la ga dai sunan dai shi ma dabbaci ya ƙara farmakau sai ga dai sunan ne sai ya dawo kama yanda kuke gani ya taso yayi kuro an tokare shi yayi su matsayiwa yayi shangen bera amma ya mai rubure ga nan ya farmaka shi ma kuce ina wannan wannan kai ya tarke da Allah shi yayi ga wannan dambe da kuke gani dai ga dai sunan babu na balbali ya leko ya kusa leko lahira inda bai da wani ana dai wallahi dan bici sai sata bugunci yake yi yes nan dai rauni kare a targari Allah shi kiyaye fa kai ka gamba ne bare wa dai wannan dan ban bare ne kare ta ina waka da dabbar ce ko an baba ta dama ina hawo shi ku tai azuba zan ci kai da ban ku yar kai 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 sharwa sharwa mana sharwa sharwa to ga nan za a sharwa a dawo turmi sharwa mana ba sai Allah ba sai yes nan bayan Allah masa albarka an hura sun je shan ruwa sun dawo ga san sun dawo na turmi wanda kuma shine turmin karshe wallahi dan fitin da kuke gani dai ya ƙara kafa kamar yadda kuke gani dai a yanzu ga su suna da ke zai aya shikenan wannan dambe ya kare mahago na balbali ya buge dan bici dogwaye da kamar yanda kuka gani ne to masu kallo ga dai wannan damban da hadu tsakanin Shamsun Auta damban za a ci da yalo dan zuru yaro da zuru shi ne mai baki wando daga bangaren hurma da mai dada sai kuma da Shamsun Auta damban za shi ne mai wando mai basu don toka mara dada ma da bangaren arewa ne wanda tabbata kuma yanda kuke gani dai suna tsakiyar zare da nuna laji yalo dan zuru ya farmake Shamsun Auta kuma yanda kuke gani dai har yanzu kuma suna tsakiyar zare a wannan dan wallahi gana ya ƙara tokaro gana ya ƙara fiya biyu Shamsu Auta yana neman rubawa ne a wannan dambe kuma dai gana ya maida bugu na farko wallahi ga sai dai su yi wani amarya guda kamar yadda kuke gani amma yalo dan zuru da ganin shi ya rikice da ganin shi ya rikice maganin ya dawo daidai wannan dambe shata ma kashi an kashi shata shi ma ya ta ya da bugu ya wa da mai kace ka dai sunan kamar yanda kuke gani wannan dambe to ne kara tar gari Allah shi kiyaye fa kamar ha ta zo Allah shi kawo ta
ina ne suna wannan amai a kusa da kuke gani dai ya da su da su da waƙoƙin su ba su nan sun dawo turmi na biyu suna tsakiya zare aya shi ke nan wani dabe ya lura zuru ya buge Shamsun Auta dan bisa kamar yanda kuka gani dai wallahi yalo da sun ya buge Shamsun Auta zuwa daya